alamar nan ta subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora. Sannan kuma idan ba wani farkon zan kawo wani tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gwararrukan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku. To fatan dai za ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda wannan shahararren mawaƙi wato Nura M Inuwa yake taka rawar gani, musamman ma dai a masana'antar ta Kannywood, wanda na fi tabbatar da lalle zahiri idan ka kasance ɗaya daga cikin masu bibiyar wannan mawaƙi wato Nura M Inuwa ka tabbatar da fasihin mawaƙi ne kuma haziƙin mawaƙi ne wanda ake fitar da shahararrun waƙoƙinsa akai-akai a cikin faɗin kowace shekara, wanda wannan mawaƙi dai wato Nura M Inuwa inda ya fitar da waka sai ta yi trending, musamman ma dai a manya-manyan social media irin su TikTok, Instagram, YouTube da ma dai sauran manya-manyan social media baki ɗaya, wanda na tabbatar da lalle zahiri idan ka kasance ɗaya daga cikin masu bibiyar wannan mawaƙi wato Nura M Inuwa ka tabbatar da fasihin mawaƙi ne kuma haziƙin mawaƙi ne wanda ake taka rawar gani, musamman ma dai a cikin faɗin kowace shekara a masana'antar ta Kannywood. Kawai kare ka daure ka ci gaba da kasancewa da wannan tasha ta mai albarka domin sanar da kai da zarar wannan mawaƙi wato Nura M Inuwa ya fitar da album ɗinsa a cikin wannan shekara da muke ciki ta 2023. Shahararre fitacce wanda aka fi sani da wato Nura M Inuwa. Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon bidiyo namu a cikin wannan tasha ta mai albarka. Da Allah dan uwa ina roƙonka da idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka, kada ka shafa ka daure ka danna mana alamar nan ta subscribe kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryen mu akai-akai da zarar mun ɗora. Sannan kuma idan ba wani farkon zuwan ka wannan tasha mai albarka ba, ina roƙonka da ka daure ka dinga mana share da like da comment a zuwa gwararrukan ku na Facebook da kuma na WhatsApp, domin hakan ne zai tabbatar mana da kuna bibiyar shirye-shiryen mu kuma kuna jin daɗin kasancewa da wannan tasha ta mai albarka a cikin shirye-shiryen da take kawo muku. To fatan dai za ku biyo mu har zuwa ƙarshen wannan bidiyo namu domin jin yadda wannan shahararren mawaƙi wato Nura M Inuwa yake taka rawar gani, musamman ma dai a masana'antar ta Kannywood, wanda na tabbatar da lalle zahiri idan ka kasance ɗaya daga cikin masu bibiyar wannan mawaƙi wato Nura M Inuwa ka tabbatar da fasihin mawaƙi ne kuma haziƙin mawaƙi ne wanda ake fitar da